Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana hanyoyin magance matsalar fyaɗe a Najeriya. An kama mai damfarar 'yan gudun hijira da batun 'yan fawa. Ana ci gaba da alhinin sace mata da yara kimanin 40. Idan muka tsallaka ƙasar Faransa kuwa za ku ji cewa shugaban Macron ya naɗa sabon Prime Minister. Waɗannan da ma wasu su za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na yau Asabar 4 ga watan 7 shekara ta 2020 daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da ni Isa Randawa da kuma abokan aiki na Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da kuma Nabila Kamis daga jihar Zamfara. Sai ku biyo mu sanu a hankali. Fitaccen malamin addinin musuluncin nan na Najeriya Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana matakan da suka kamata a ɗauka domin shawo kan matsalar fyaɗe da ta addabi ƙasar. A tattaunawar da Sheikh Aminu Daurawa ya yi da BBC ya jero matakan da suka kamata a bi wajen magance wannan matsala, ciki har da haramtawa duk wanda aka samu da laifin fyaɗe rike duk wani mukami na gwamnati. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar ilmantar da mutane da wayar da kansu. A duba a ga me ke kawo fyaɗen, suwa ake yi wa, me kuma dalilin da ake yin fyaɗen, sannan kuma wace hanya za a bi a dakile fyaɗen. Zainab Suleiman. Jami'an tsaro sun damke wani mutum da ke damfaran 'yan gudun hijira yana sayar musu da fam ɗin ɗaukar aiki na 'yan fawa akan naira 5,500. 'Yan gudun hijiran sama da mutum 40 ne suka faɗi a tarkon mazambacin kafin dubinsa ta cika. Jami'an tsaron farin kaya na NSCDC suka cika hannu da shi a ƙaramar hukumar Guzamala ta jihar Borno. Ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar da aka damfara, Musa Ali, ya shaida wa Aminiya cewar shi da abokansa sun biya mutumin kuɗin fom ɗin naira 5,500. Ya ce bayan ɗan damfarar ya karɓa kuɗaɗensu kusan 100,000 suka tuntuɓi shugaban sansanin 'yan gudun hijirar na Bakasi, wanda ya wayar musu da kai cewar kyauta ake cike fom ɗin kuma an damfare su. Musa ya ce hakan ya sa suka yi wa mutumin dabarar cewa wasu za su ƙara sayan fom ɗin na 'yan fawa. Zuwan sake da wuya, jami'an tsaro suka yi taraf da shi. Shugaban sansanin 'yan gudun hijirar na Bakasi sun tabbatar da aukuwar lamarin, yayin da mai magana da yawun NSCDC James Bulus ya ce mutumin yana hannunsu suna bincikarsa kan laifin damfarar 'yan gudun hijira. Zainab Suleiman, duniyar labarai. Nabila Kamis. Al'ummar jamhuriyar Nijar na alhinin cika shekara 3 da kungiyar Boko Haram ta sace wasu mata da ƙananan yara kimanin 40. Lamarin ya faru ne yayin da mayakan kungiyar suka farwa jama'ar wani ƙauye da ake kira Galewa a yankin jihar Diffa cikin shekarar 2017. Wasu rahotanni sun ce maharan sai da suka yi wa akalla mutum 9 yankan rago, inda daga bisani suka yi awon gaba da wasu. Yayin da ake cika shekara 3 da sace su, har yanzu dai babu su babu labarin su. Ko da yake hukumomin ƙasar na cewa suna ci gaba da bincike domin gano su da kuma kubutar da su. Nabila Kamis, duniyar labarai. A ƙasashen waje kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da sabon Prime Minister ƙasar biyo bayan sauka da Edouard Philippe ya yi, mutumin da ya jagoranci gwamnatin Mr. Macron kusan shekara 3. Wasu na ganin rashin nasarar da jam'iyya mai mulki ta Republic on the Moye ta yi a zaɓukan ƙananan hukumomin makon jiya na da nasaba da hakan. A baya-bayan nan ne aka naɗa Mr. Jean Castex mai shekaru 55 a matsayin jagoran yaƙi da cutar corona a ƙasar. Ƙarshen shirin duniyar labaru kenan daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu sauran shirye-shiryenmu idan aka leƙa YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept. Sannan za ku iya tallata hajojinku a cikin shirin na duniyar labarai. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan 0800-32176520. Kafin na a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin kuma muka gabatar a tare da kuma Nabila Kamis da ke jihar Zamfara. Sunana Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum. Gimbiya da sadiyar sarauta a Nijar, jinin sarauta ta gaske tana da kishin talaka.
Gimbiya halisa diyar sarauta a Nijar, jinin sarauta da gaske tana da kishin talaka. Da fari na gode rabi ubangijin zamani na. Ga gimbiya halisa na cikin hukuncinsa shine yayi wata yayi rana. Ga gimbiya halisa na yau gimbiya halisa zan yi wa duka baitukana. Ga gimbiya halisa na amma kadan zan yi dan wakar ta zamto mabuɗi. Gimbiya halisa diyar sarauta a Nijar, jinin sarauta da gaske tana da kishin talaka. Tauraruwar gimbiya nesa ta zo da haske. Gimbiya halisa na su shamuwa da balbela ba su tanka wa giwa. Gimbiya halisa na cikin ruwan sama an saba ana jin tasawa. Gimbiya halisa na gimbiya halisa darajar kina kara girma. Gimbiya halisa diyar sarauta a Nijar, jinin sarauta da gaske tana da kishin talaka.